yadda ake babba mace likafani shine tufafin da ake sanya masa a yayin da ya mutu dan aje abin ne shi da shi wannan tufafin shi ake kira da alkafin likafani da Hausa to da ka zamu ji yaya ake likafani da me ake so ai likafani da me ya halatta ai likafani da kuma adadin shi kansa likafanin bale yace babun fi kafnil mayyiti babun da yake magana akan yiwa mamaci likafani hadisi mai lamba ta 547 hadithu khabbab ibn al-arad radiyallahu anhu amin habiban hadisin khabbab dan arad khabbab ibn al-arad ibn jandala ibn sa'ad ibn khuzaima ibn ka'ab ibn sa'ad ibn zaid manat min tamim abu yahya at-tamimi wannan shine cikakken sunan sa khabbab ibn al-arad hafiz az-zahabi a cikin littafin siyaru alamin nubala yace min nujaba as-sabiqina yana daga cikin fitattu waɗanda suka riga kowa shiga musulunci waqila kunyatuhu abu abdullahi wasu malamai sun ce al-kunyat khabbab ba ita ce Abu Yahya ba a Abu Abdullahi Khabbab shahida Badran wal mashahida an yakin Badr da shi da dukkan sauran yake da annabiyai abinda yake nuna wannan Khabbab dan aljanna ne na'am kuma manzo Allah yayi shaida da cewa duk wanda yaje yakin Badr dan aljanna ne da haka kabbabu yana cikin mutum 313 da suka je yakin badar wanda manzo Allah ya ce wa mai darika annallaha talaa ala ahli badrin fa qala i'malu ma shi'tum fa qad ghafartu lakum kabbabu dan arad ya rawaito hadisai da yawa daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shi ma ya karantar da sahabbai da yawa hadisai wanda yaje daga bakin annabi na daga cikin waɗanda suka rawaici hadisi daga wajen khabbab akwai masruq ibnu ajda'a da abu wa'il da abu ma'mar da qais ibnu abi hazim da alqama ibnu qais da ma wasu khabbab ibn al-arad ya rayu shekara 73 ya rasu yana dan shekara 73 da haihuwa ya rasu a lokacin halifancin sayyidina ali a garin kufa kuma sayyidina ali Allah ya kara musu yadda baki daya shine wanda ya masa sallah yana daga cikin sahabban da suka yi hijira daga makka suka taho madina kuma shine mutum na shida a shiga musulunci farkon wanda ya shiga musulunci dai shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yazo da da'awar mabbi da shi cikin manya sai abubakar to sannan sai bilal sai suhaibu sai ammar sai khabbab ibn al-arad khabbab ibn al-arad yana da abubuwa da yawa na ban sha'awa abubuwa da yawa na karamci waɗanda malamai suke ambatan sa da shi na daga cikin abubuwan da suka faru kamar yadda imam al-qurtubi ya faɗa a cikin littafin al-jami li hakamil qur'an wata rana shi asali khabbab a madina a makka bawa ne ko bara ne idan aka ce bara bawan da aka yanta ubangidansa shine asi ibn wa'il cikin manya-manyan quraishawa khabbab makerin babbaku ne yana yin kira ya sana'anta makami to da haka wata rana yayi wa ubangidansa ko kuma asi ibn wa'il khabbab ya kera masa ko dai mashi ko takobi ko kibiya da haka sai yazo yace da shi ya biya shi kudin sa na kirar da yayi masa na abin da ya sana'anta masa sai shi asu dan wa'il yace a ba zai biya shi ba har sai in ya kafirce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sannan sai ya biya shi mana ya tallata masa kafirci kabbabu yace a ni kuma bazan kafirta ba in ka ga na kafirta sai dai in kai ne ka mutu ka dawo ma'ana ba zai kafarta ba kenan da shi kuma sai ya ce masa a'a ni kuma in dai na mutun na dawo zan dawo da kuɗi kuma a lokacin ne zan biya ka domin shi a aqidar asu dan wa'il bai yadda da za a yi tashin alkiyama ba
da haka shi kan babu ya ce masa ba zai kafirta ba sai in ya mutu ya dawo to shi kuma bai yadda da dawowar ba sai ce to ba komai aje a hakan in na mutun kuma na dawo to zan dawo da kuɗi kuma in na dawo da kuɗin sai in biya ka da haka mu jira mu hada a can to sakamakon haka ne sai Allah subhanahu wataala ya saukar da aya cikin suratu maryam afara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada fababu ibn al-arad ya kasance cikin magoya bayan sayyidina ali lokacin da aka samu sa'in sa tsakanin sayyidina ali da sayyidina muawiya da aka sayyidina ali shi ya masa sallah lokacin da ya rasu kuma ya masa kyawawan yabo da kalmomi waɗanda suke masu kyau da aka dai wannan shine a takeicen takeicewa tarihin khabbab dan arad Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda wannan hadisi da zamu karanta hadisin sa ne kala yace hajarna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam mun yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam naltamisu wajha Allah mun yi hijiran ne muna masu neman yaddar Allah muna masu neman fuskar Allah idan aka ce kana neman fuskar Allah ma'ana kana neman ka mutu Allah ya saka aljanna kuma ya maka izini da ka ganshi domin duk mutumin da ya mutu ya shiga aljanna to zai ga Allah kaga kenan kololuwar shine neman ganin fuskar Allah wanda kuma ganin Allah yafi aljanna dadi an gane ko da haka sau da dama akan ce yaltamisu wajha Allah turiduna wajha Allah an gane ko inna ma nu'imukum liwajhi Allah da haka tabbatarwa da Allah fuska cikin wannan ayoyi tabbas ne tare da kore masa dukkanin kamanceceniya da bayi kuma abinda ake nufi da fuskar Allah shine dai samun izinin ganin Allah subhanahu wataala da haka khabbab yace mun yi hijira tare da annabi muna neman fuskar Allah wa waqa ajruna ala Allah dan haka ladan mu ya tabbata ga Allah shi zai biya mu domin ubangiji subhanahu wataala yace wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman katiran wa sa'a wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikul mautu faqad waqa'a ajruhu ala Allah da haka kamar khabbab yana fassara wannan ayat ne mun yi hijira dan Allah muna neman fuskar Allah ladan mu ya tabbata ga Allah shi zai biya mu domin haka yayi alƙawari da aka yace fa minna daga cikin mu man mata akwai wanda sun mutu walam ya akul min ajrihi shay'an basu ci komai daga ladan su ba ma'ana a duniya Allah bai musu arziki da samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba ana tsaka da gwagwarmayar musulunci suka mutu amma daga cikin sahabbai akwai wadanda sai da aka gama gwagwarmayar musulunci daula ta kafu aka samu kuɗi har ma suka samu wasu manya-manyan matsayi a gwamnati suka samu manya-manyan kuɗaɗe suka samu kwanciyar hankali to kuma wannan baya nuna cewa ba su samu lada ba shi daman Allah in yana son ka da alheri in ka bi shi sai ka ci duniyar sa kuma ya baka lahira an gane ko ba inda aka ce idan mutum yana aikin Allah kuma ba zai ci duniya ba zai ji dadi a duniya ba wanda wannan kuma shine tunanin asalin Bahaushe asalin ba gidajen Bahaushe wanda har yanzu akwai gidadancin duk malamin da yake shan jarmiya to ba na Allah bane duk malamin da ya shiga katutuwan mota ba na Allah bane duk malamin da ya katan gida anya malaman nan to waye ce ma ba a shan jarmiya dan in haka ne ba ji sai a guji addinin ba bidaka khabbab yana so ya ba mu labari su kansu sahabbai da farko sun sha wahala amma daga baya sun ji dadi sakamakon imaninsu da Allah daman Allah ya alƙawari man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladzina amanu fil hayati ad-dunya sannan sai yace khalifatan yawmal qiyamah kadalika nufassilu al-ayati liqawmin ya'lamun to da haka khabbab yace daga cikin mu akwai wanda suka mutu basu ci komai na ladan su ba ma'ana ba a fara gutsura musu wani abu na jin dadin duniya ba sai yace minhum daga cikin ire-iren waɗannan akwai Mus'ab ibn Umair akwai Mus'ab dan Umair Mus'ab dan Umair yaro ne matashi a Makka mun ba da tarihin sa sai dai kun manta
mahaifiyarsa mace ce mai kudi kuma tana yin business na kasa da kasa duk lokacin da taje ta yi kasuwanci ko duk lokacin da ta tura aka yi mata kasuwanci saboda ji da shi da take yi sai ta ce a siyo mata kaya na kwalisa a kawo wa danta idan taje ta gama business ɗinta farkon abin da take yi na tsaraba shine ta siyo Mus'ab kayan kwalisa kayan gayu kayan kecerai to kuma a lokacin nan matasa a Makka a gindin Ka'aba ake kure a daka a gindin Ka'aba ake kwalisa duk saurayin da ya kwalliya ya hawo abin hawa na kasaita sai ya zo gindin Ka'aba to da haka Mus'ab ibnu Umair kaya da farko-farkon yayin su yake sa su duk wani sabon yayi na kaya a jikinsa ake gani saboda mahaifiyarsa tana da kuɗi kuma tana fita kasashe tana ganowa tana kawo masa matasa a Makka in suka ji Mus'ab zai zo dandalin Ka'aba ba sa kwalliya saboda duk wanda yayi kwalliya zai ji kunya sunan wata hula wai matso ka ji kunya dan da kai kwalliya Mus'ab ya zo ba wanda zai kalle ka Mus'ab za a kalla dan kwalliyarsa tana kere ta sauran samari to amma yana tsaka da wannan kwalisar da jin dadi sai annabi ya bayyana sai musulunta kuwa yana musulunta mahaifiyarsa tai bakin ciki tai takeici bata so ya musulunta ba da haka duk kayan kwalisar da take sai masa sai ta kwace kayanta ta kwace duk abin hawansa ta sa masa takunkumin karya tattalin arziki yayi da ya koma rayuwar tsumma duk da haka bata hakura ba sai da ta ce to ko ka musulunta ko kuma zan mutu in bar maka bakin jini a rinka cewa uwarka ta mutu da bakin cikinka duk da haka ya kiyarda bai kafirta ba kuma ya maida hankali yana ta karatun Qur'ani a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a dan kankanin lokaci ya tara tilawa mai yawa lokacin mutanen Madina suna zuwa a koye manzo Allah ya karantar da su Qur'ani idan sun zo kasuwanci a Makka su zara jiki sadab su koma Madina to a ƙarshe sai suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ba mu wani wanda zai tafi garin mu can ya rinka koyar da mu addini kafin ka zo dan a lokacin ana shirye yadda za a yi hijira suna taiwa annabi alƙawari mu ba za mu iya zuwa mu dauke ka daga Makka ba amma in dai ka san yadda kai ka fita ka bar Makka ka zo Madina to mu kuma kana shigowa ruwa ta sha za mu tsare ka da haka ba mu yi maka alƙawarin daukar ka daga Makka mu kai ka Madina ko mu tsare ka a hanya ba amma mun maka alƙawarin da ka shiga garin mu to ba wanda ya isa ya zo ya kama ka to ana cikin wannan tattaunawar kafin tattaunawar ta yi nisa kuma Allah ya wa annabi umarnin ya hijira sai manzo Allah ya ba da Mus'ab dan Umairu mutanen Madina suka tafi da shi da haka shine farkon jakada da annabi ya fara aika daga gari zuwa gari daga ƙasa zuwa ƙasa dan ya kai musulunci kuma ko kafin ya je Madina duk kafin annabi ya je Madina duk wani gida da ka sani a Madina sai da aka samu musulmi sakamakon zuwan Mus'ab da'awa ta riga ta kankama a Madina tun kan annabi ya je kuma Mus'ab shine wanda ya shimfida dukan abin da ya kamata a yi na shimfida na kira zuwa ga musulunci a Madina to shine Khabbab ibn al-Arat yake buga misali da shi yace cikin mu akwai waɗanda sun sha wuya a farkon musulunci amma kuma ba su yi tsawon rai har musulunci ya kafu ba ta yadda aka samu daula aka fara jin daɗi da su ba to daga cikin ire-iren waɗannan akwai Mus'ab ɗan Umairu yace wa minna man aina atlahu thamaratuhu daga cikin mu akwai wanda ƴaƴan itacensa suka nuna shine abin da yayi na alheri tun daga duniya ya fara cin ladansa tun daga duniya ya fara samun alherin Allah da aka fa huwa ya hadubuha har ya zama yana tsinka yana ci a nan duniya shi wanda alherin Allah ya fara cin mai sakamakon tsawon rai da Allah subhanahu wataala ya masa bayan daula ta kafu domin a farkon musulunci bayarwa ake yi amma da musulunci ya nuna yayi karfi to sai ya zama musuluncin shi yake bayarwa an fahimta ai ko yanzu da zaka tambayi ɗan izalar da yadda aka yi gwagwarmaya sai su baka labari a da su suke ɗauka su bayar mutum zai saida kwanan masara shi kaɗai ya mallaka a gidansa amma da an ce za a tafi wa'azi ya gwammace ya ɗauki kwanan masara ya je siyar ya ce iyalansa su yi azumi ya hau bayan gwangwaro a tafi wa'azi duk da haka aka yi wa'azin amma yanzu za ka ga malaman sun fara suna sa manyan riguna suna kiba suna tumbi
haka duk sahabbai in ka koma tarihin su haka ne da farko su suke bayarwa da farko sun sha wahala da farko an dake su an raba auren su da matan su an kore su daga garuruwan su allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna allah to haka in izalan farko an raba auren su da matan su an kore su daga garuruwan su an ba su kashi sun sha wahala wasun su tun ba a gama shan wahalar ba suka mummutu amma wasun su kuma sun yi tsawon rai yau gashi suna jin dadi yau har wani in ya gansu sai ya dauka ma a banza suke jin dadi shi bai san wahalar da aka sha ba sayyidina ali lokacin da addinin musulunci bai yi karfi ba yana yaro karami yana cikin waɗanda aka tsare su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shibi abi talib aka yi musu daurin talala suka koma suna cin ganyen bishiya daya daga cikin sahabbai yake cewa idan muka yi kashi akuya tai kashi baka ware kashin mu da kashin akuya yadda kashin akuya yake yan kubul kubul din nan haka kashin sahabbai yake saboda abin da ake ci daya ne akuya za ta ci ganye mu ma shi zamu daduma mu ci akuya za ta ci bawo mu ma shi zamu daduma mu ci an hana mu abinci amma da tafiya tai tafiya sayyidina ali da daula ta samu ba ma karamin doki yake iya daukar sa ba saboda kiba da yayi to da haka dai sahabbai ma haka tarihi yake maimaita kansa yace daga cikin mu akwai wanda ƴaƴan itaciyar su ta nuna abinda suka yi na alheri a farkon musulunci da wahalhalun da suka sha Allah madaukakin sarki ya karba kuma ya yi musu sauyi da alheri ta hanyar tsawaita rayuwar su da yalwata musu cikin arzikin su fa huwa yahduha dan haka yanzu zaka ga suna dasa suna tsinka na ƴaƴan itaciyar alherin da suka shuka sai yace kutila yawma uhudin shi ko mus'ab dan umairu ranar uhud aka kashe shi falam najid ma nukfinuhu illa burda daidai da abinda zamu yi masa likafani da shi ba mu samu ba sai bargo mahallin shahid kenan shi likafani ba dole kullun sai ya zama alawayya ba bargonka da kake shimfida da shi zaninka da kake zanin gado da shi in ta kama ana iya maka likafani da shi mus'ab dan umair ba a samu abin da za a yi masa likafani da shi ba sai bargonsa haka da shi aka binne shi a madadin a ce to yanzu babu ai sadaka ai bara jama'a mamacin nan bai da likafani kowa ya tara silai biyar biyar wannan wani irin wulakanci ne mai zafi a dauko bargonsa da yake kwanciya da shi yana bacci da shi a lullube shi da shi a je a rufe shi ba shikenan ba akwai abubuwan da yau mu muke musu bara a zamanin sahabbai ba a yi musu bara matsayin su bai kai ai bara dan su ba yanzu dan da za a rasa likafani na wani ya mutu in ba ya wasa ba sai an je an yi bara ko a ce a cirance me ya zafi ba dai ya riga ya mutu ba yanzu in ma sabin shadda gezina kuka binne shi da ita sai amfani za ta bar ba ta da wani amfani mamaci da ka sa masa tsohon alawayo da ka sa masa tsohon bargo da ka sa masa sabuwar shadda duk daya ne shi ba ruwansa da ita ba wani amfani da za ta yi masa da haka a cikin sha'anin likafani babu tsawwalawa babu tsanantawa abinda aka samu da shi ake yi mus'ab daidai da bargon nasa da za a yi masa likafanin da shi ba isassa yayi ba kuma annabi bai ce wani kawo ka bashi ba bai ce ai bara a samu abi in masa ba bai ce a ciwo masa bashi ba kenan wannan ya nuna sha'anin likafani abu ne mai sauki a shari'a yace idza ghattaina biha ra'sahu bargon ma nasa bai ishe shi ba domin tsawansa ya fi tsawon bargon in aka jawo bargon kansa aka rufe kharajat rijlahu sai kafafuwansa biyu su bayyana mana ya fi bargon tsawo wa idza ghattaina rijlaihi in muka rufe kafafuwansa da shi muka jawo shi kasa kasa kharaja ra'suhu sai kuma kansa ya fito fa amarana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an nughatti ra'sa sai manzo Allah ya ce ku ja bargon ku rufe wajen kansa wa an naj'ala ala rijlaihi min al-izkhir amma wajen kafarsa a samo ganyen bishiyar ganyen tofa tofa wani nau'i ne na ciyawa da haka manzo Allah ya ce ku ciro ganyen tofa ku zo ku rufe masa kafarsa da shi ba kuma dole sai ganyen tofan ba duk wani ganye ma ana iya amfani da shi mana idan aka yi rashin sa'a likafani bai ishi mamaci ba in an ja sama kasa za ta bude in an ja kasa sama za ta bude to a ja likafanin a rufe sama kasan kuma sai a samu ganye a rufe da shi shikenan sai a binne shi haka aka yi mus'ab dan umair tare da cewa mus'ab dan umair dan aljanna ne amma kaga yadda manzo Allah ya binne shi
domin likafanin ba wata tsiya bace inda ake wata tsiya ce sai annabi ya ce to aje a siyo masa yadi mai dan karan tsada ko aje a ciyo masa bashi amma duk babu tashin hankali a haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tsaya akan gawar sa ya tuna da halin da yake ciki lokacin da musulunci ya bayyana dan gata ne amma ya zabi musulunci akan duniya manzo Allah sai da ya masa hawaye ya masa hawaye shi yasa wasu sahabbai suka ce suna kyautata zatan asanadiyar sa ne fadin Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهد الله عليه فمنهم من قضى نهبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا اما وني قولن suka ce sanadiyar shahadar Malik ibn Anas ibn Nadhr ne Anas ibn Nadhr an gane ko wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin kitab al-Janaiz wanda shine kitab na 23 cikin Sahih al-Bukhari babi na 28 babun idza lam yajid kafanan illa ma yuwari ra'suhu aw qadamaihi ghutiya ra'suhu babin da yake magana akan cewa banji ba ai ba babi ina karanta babin da aka fitar da hadisin ne ba wai wani babi na shiga ba ko Bukhari ya fitar da hadisin ababun idza lam yajid kafanan babin da yake magana akan in ba a samu likafani ba illa ma yuwara ra'suhu sai abinda za a iya rufa kan mamaci da shi au qadamaihi ko kuma kafafuwansa da shi gutiya ra'suhu to a rufa kansa a ba kafafuwan su sai a sa ciyawa a wannan babin ne Bukhari ya fitar da wancan hadisin da muka karanta hadisi mai lamba ta 548 hadisu Aisha حديثنا نا عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها الله كرمته إنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم تشي حقيقة من زن الله صلى الله عليه وسلم كفن في ثلاثة أصواب أما سلك كفني دا فرارن تفافي غدا أكو تو كونغا أتشان كسر مصعب دم أمير لكفني يادي فلن برغو كأي أكي مسا أمفاني دشي داك إدم بزا أسامو أكو با إنزني لأي أكا سامو أكا نن لأمام أتشي دشي يا إساء likafani ba sharadinsa bane sai yayi yawa sai an samu guda uku a'a in ɗaya ne ya samu akai da ɗayan ya isa da haka mafi karancin likafani ya zama mai zani faya ɗaya ko mayafi faya ɗaya ko bargo faya ɗaya kai ko zumbuliliyar riga ma faya ɗaya aka sa wa mutum shi kenan sai a je a binne shi ya isa to amma in akwai wadata fa ana iya yin guda uku to shine Nana Aisha za ta gaya mana a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya rasu akwai wadata har an samu likafanin da za a binne shi har kwaya uku da za a lullube shi da su har kwaya uku kuma in an samu wannan likafanin ba kamar yadda wasu suke yi ba wai sai an fitar da shaf din riga an masa kai an masa duk wannan bata lokaci ne ko sai an zo an masa wani rawani ne rawanin me hawan sallah zai je kawai ma buɗa yadin ake yi a yanka shi fadede ta yadda in an tsora mutum akai za a mayar a lulluba masa shikenan to guda uku za a yi sai a yi babba sai a yi mabi da shi sai a yi mabi da shi to sai a aje su a gefe sai a zuba turare bayan an gama wanke gawan sai a ciccibo shi sai a zo a dora shi a kansu na farkon a rufe shi da shi na biyun a biyo na ukun a lulluba a daure shi duka shikenan an gama manzo Allah haka aka yi masa kuma wannan shine yafi akan dukkan wani abu da za a yi koma bayan sa da haka Nana Aisha ta ce kuffina manzo Allah an masa likafani fi salafati aswabin a cikin mayafai guda uku yamaniya ɗan yaman bidin farare suhuliya marasa zane waɗansu malaman sun ce suhuliya dangantaka ce zuwa ga wani gari wanda ake kira sahul a ƙasar yaman kamar mu ne yanzu mu ce yadi ɗan cana ko yadi farin alawayyo ɗan saudiya to tun daman akwai kasashe da suka shahara da saƙe-saƙen yadi kuma akan jingina yadin zuwa gare su da aka sahul wani gari ne a yaman suke yin yadi fari alawayyo to manzo Allah da wannan yadi fari alawayyo irin na wannan gari da shi aka yi masa likafani an gane ko to sannan Nana Aisha take cewa min kursu sannan yadin na auduga cotton ba linen ba cotton na auduga sosai kun san yadi duka iri biyu ne akwai yadi mai leda leda shi ake kira linen
akwai yadi wanda yake mai auduga sosai shi ake kira mai cotton shi mai leda yafi dadin sawa lokacin sanyi saboda yana da zafi tun a dada ma mutanen da suna irin haka akan yi yadi wanda yafi leda leda to shi yafi dadin sawa da sanyi saboda yana da dumi akan yi kuma mai auduga sosai shi kuma yafi shara shara bai fiye zafi ba iska ta fi saurin shiga to shi kuma sai a rinka sawa lokacin zafi zafi to da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yadin da aka yi masa likafani da shi cotton ne mai auduga da yawa ba mai leda ba shine ma'anar min kursul kursul ana nufin cotton auduga nana Aisha tace laysa fihinna qamisun cikin likafanin annabi babu wata riga wala imama babu rawani babu riga babu rawani to kaga in so samu ne kai ma ai maka irin haka domin duk abin da aka yi wa annabi to yafi komai daraja irin sa Allah ya fuso shi yasa ya kaddara ai wa annabin sa irin sa domin Allah baya bari ai wa annabi abu sai mafifici shi yasa ko da za a zo haka wa annabi kabari irin hakan kabari bi ake a Madina akwai shakku akwai lahadu shakku shine irin wanda muke yi yanzu a haka kabarin sai kuma a tsaga tsakiya ai ya an gane ko to akwai kuma wani iri wanda ake shi kuma shi ake kira lahadu fake shi kuma kasar za a haka in aka haka ta a madadin a tsaga tsakiya ta yi ya sai a koma ta gabas sai a rarake ayi wani kamar aljihu da haka in aka zo da mamacin a madadin a sa shi tsakiya sai a tura shi gefe ba wani zancen dora tukwane shi hikimar da yasa suke yin irin wannan nabiyin saboda in waje akwai namun dawa kuraye to in suka je suna haka kabari su ci gawa to ita dabba galibi in ta tashi hakawa kai tsaye take hakawa ta tafi straight tana tsammanin za ta je ta tara to sai a bagarar da ita ta haka nan ku an mata dabara an cusa shi can gefe inda ba za ta yi tsammanin yana nan ba shikenan an boye shi wannan shi ake kira da lahadu wancan wanda kuma mu muka fi shine shakku to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya rasu sai aka ce aje a nemo masu hakan kabari akwai wadanda wancan suke akwai wadanda wannan suke ba a zabi ko su waye za su zo ba kawai ta akai masu hakan kabari su zo kawai sai masu yin shakku suka zo irin namun nan da haka shikenan sahabbai su waɗannan suna zo aka ce to ku haka su kuma daman irin wannan suke yi to sai ya zama Allah ya zaba wa manzon Allah kenan wannan ta hanyar kaddara masu yin sa su riga zuwa to shi yasa malamai suka ce wannan ya nuna shakku ya fi lahadu irin wanda muke yi a yau a tsaga tsakiya bayan an haka rami a sa tukwane to irin wannan shi aka yi wa annabi kuma shi yafi me yasa yafi saboda shi aka yi wa annabi shine kawai domin wa khairul huda huda muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam to da haka shi ma zancen likafani a yi riga ko a yi dan kwali ko a yi rawani wannan bai da wani asali domin manzo Allah ba a yi masa ba duk da wasu malamai suna ganin a yi to tunda sun ce a yi ba laifi a yi amma wanne yafi wanda aka yi wa annabi mara dan kwali ko mara rawani mara riga akhrajahu al-bukhari imam al-bukhari ya fitar da wannan a cikin kitabul janais babu thiyabil bid lil kafan babin da yake magana akan yin likafani da fararen tufafi duk da nana Aisha anan ta ce an yi wa annabi likafani da fari wannan yana nuna fari shi yafi amma ba yana nuna iya fari ake yi ba ana iya likafani da wata kalar ba fari ba amma wanne yafi fari yafi kamar ranar idi ne kana iya sa kowane nau'in kalar kaya in dai sababbi ne amma wane kala yafi fari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ilbisu min thiyabikumul bayada wa kaffinu fihinna mautakum fa innahu min ahsani thiyabikum ku rinka sa farare daga tufafinku kuma ku rinka yi wa mamatanku likafani da fari domin fari shine mafificiyar kala a duniya wacce Allah ya zaba muku amma in a lahira ne to kalar kore tafi kalar fari daraja shi yasa duk tufafin yan aljanna sai dai kaji Allah ya ce koraye aliyahum siyabun sundusin khudurin wa yalbasuna siyaban khudran min sundusin kaga khudran khudran ba a cewa bidan bidan da aka tufafi a aljanna kore yafi amma a duniya fa fari yafi ina fata an gane babun fi tasjiyatil mayyiti babun da yake magana akan lullube mamaci bayan ya mutu kafin a kai ga shirya shi da kuma kai shi makabarta an gane ko
shine tasjiyatul mayyit hadisi mai lamba ta 549 hadithu aisha radiyallahu anha zawjin nabiy sallallahu alaihi wasallam hadisin nan aisha matar manzon allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam allah ya kara mata yadda tace anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hakika manzon allah sallallahu alaihi wasallam hina tuwfiya a lokacin da ya rasu sujjiya kan akai gayi masa wanka da sa masa likafani sai aka lullube shi bi burdin hibara da bargo wanda ake kira da hibara abinda ake nufi da hibara malamai suka ce shine wani nau'i ne na tufafi amma mai zane zane shi wancan bidin suhuliya mara zane zane amma shi kuma wannan hibara mai zane zane da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya rasu kan azo ayi masa wanka sai aka lullube shi da bargo mai zane zane shine burdin hibara shine akan ce burdun hibarun akan ce burdun habirun malamai suka ce ma kana mushiyan mukhattatan shine wanda ya kasance mai zane kuma zanin la'alla gida gida ko sanda sanda yuqalu burdun habirun wa burdun habiratun bi wazni inabatun sai zama hibaratun kenan burdun hibaratun to da ka allilibe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bargo mai zane zane ya halitta a lullube mamaci da wani tufafi ba wanda yake fari sal mara zane ba zai iya zamowa mai zane zane ba laifi bane in an yi wannan kuma wannan a lokaci guda yana nuna mana idan mutum ya mutu ba a barin sa a bude kafin a zo yi masa wanka sai a lullube shi an gane ko idan mutum ya mutu kafin a yi masa wanka za a jira sai masu wankan sun zo sai an tanadi kayan wankan to a lokacin kar a bar shi a bude a lullube shi zaka ga iyayen mu a ƙasar Hausa wani lokaci sai su lullube mutum da tabarma ana lullube tabarma wani lokaci kuma sai a lullube da zani ko mayafi a asibiti likitoci ma haka suke sai su lullube mutum da me farin mayafi a ƙasar Hausa wani lokaci sai a dauko takobi sai a sa akan cikin mutum wai hikimar haka kan cikin ya kumbura wannan kuma wani abu ne bit tajruba wai da gobe ce ta sa suka gano haka dore takobi akan cikin mamaci yana hana cikin kumbura sannan wani lokaci kuma za a tattoshe masa dukkanin kafafan shiga iska kamar kunne kamar hanci kamar baki wannan duk kafin a zo yi masa wanka kenan musamman in zai yi kwanan keso to kaga za a lullube shi in ba a yi masa wanka cikin daren ba in kuma an ga dama sai a yi masa wanka cikin daren sai kuma a bar shi ya kwana haka أخرجه البخاري إمام البخاري فتد وانا حديثي أتكين كتاب اللباس باب البرود والهبرة والشملة بابي نقب باب الإسراء بالجنازة باب ديكي مغانا أكن غقاور كي ممتشي مقبرتا كو غقاور حتى ممتشي كاما دا قيمة سوان كان هرزوا كيشي مقبرتا با آسان جنكري إندي يا تبت وانا يا متو to ba a san wani bata lokaci wajen kinsa shi da shirya shi amma bata lokacin da ake gudu shine bayan an gama shirya shi a ce sai an jira wani ya zo sai an jira wani ya zo sai an jira to wannan ne ba a so amma jinkiri na a tabbatar da ya mutu wannan dole ne ba abinda mutane suke yi ba yanzu da an ce mutun ya mutu Allah Allah suke sakai shi kabari wani kuma doguwar su mai ko sama da wata daya wata mutuwa da aka yi ake bani labari duk dangin suna shakkar mutuwar mutumin amma ka aka je aka maka shi a kabari kamar daman Allah Allah ake a rabu da shi kuma abin da ya dada sa mutane shakkuwa shagari da aka je kabarin sai aka ga ya tsatsage alamar kamar yayi motsi a cikin kabarin to irin wannan kuskure ne idan mutum ya mutu a jira a tabbatar da ya mutu ba yadda za a tabbatar ko sai ta hanyar masana masana ba kawai kai ka je ya daina motsi ba shikenan ka je ka maka shi a cikin rami wannan ba a san haka masana in asibiti ne likitoci ne su ya kamata su bincika yanzu jiya mun tashi da karatun tarihi wani likita ya zo ya same ni kun san akwai wata hikima ta ubangiji abu guda biyu a jikin dan adam su suke motsa shi kwakwalwarsa da zuciyarsa to kuma wata hikimar Allah galibi mutuwa tana tabbatuwa ne da mutuwar kwakwalwa da mutuwar zuciya idan mutum ya mutu to kwakwalwarsa ta daina aiki shi yasa ba a cire kwakwalwa wani a sa wani dan da ya mutu shi ma tasa ta mutu
kamar zuciya in mutun ya mutu to zuciyar sa ta mutu ba zai mutun ya mutu a ce wai a dau zuciyar sa a sa wani ba ai automatically ita ma ta mutu to amma wata hikima ta ubangiji wani lokaci sai kaga kwakwalwa ta mutu zuciya bata mutu ba jiye jiyen nan mun tashi da karatun trial wani likita daga Aminu Kano ya tsayar da ni a hanya yake bani labari dan tun da rana kafin sallar juma'a nake ganin mayarsa to ni kuma ina uzurin shirye hudu ba sai ban dauka ba to shine ya biyo ni wajen karatu sai ya ce mallam wani case muke da shi yanzu a Aminu Kano muna da shi guda biyu mutane ne guda biyu kwakwalwarsu ta mutu amma zuciyarsu bata mutu ba kuma zuwa yanzu a binciken likitanci ya tabbatar da in kwakwalwar ta mutu to mutum dole mutuwa zai yi to amma kuma fa bai daina motsi ba saboda zuciyar tana dan motsawa Ariel Sharon shugaban Isra'ila irin wannan mutuwa yayi sai da yayi shekara 20 a kwalba suna jiran sai zuciyar ta mutu kwakwalwar tuni ta mutu amma da yake dan gata ne yana da gata aka tsaya aka taraka shi har ita ma zuciyar ta mutu yace to mu mallan abinda muke samun matsala da shi yanzu shine zaka samu waɗansu ƴan uwan talakawa ne suna cikin wahala wannan oxygen din da muka sa masa muke raka shi muna jiran zuciyar ta mutu duk wuni 1024 ne to wani sai ya kwana 10 ya mutu ya raba kafa kafa ɗaya ta shiga lahira ɗaya tana duniya kuma yana kokarin ya kashe wasu domin kokarin ya kashe wasu ne mana duk yana ta dora musu wahala yace yanzu maganar da nake maka mallam wallahi duk motsi na juwaya ta sai na daga Allah Allah nake in ji an ce matar ta mutu wata mata ce aka yi hadari yarta take ta mutu motar ta wurgo ta waje to tuni kwakwalwar ta mutu amma zuciyarta tana motsawa yace to muna tsoron in muka bar su tana ta wannan kwanakin danginta wahal da su ake yi kuma binciken mu na likitoci ya tabbatar da ta mutun ba za ta tashi ba amma kuma su za su rinka ganin tana motsi amma mu kuma mun san ta mutu yace ko Sharon na shugaban kasar Isra'ila da suka aje shi a kwalbar sai suka bazama suke ta bincike na likitoci wai zai yi idan mutun ya samu irin wannan yanayi ayi wani aikin da kwakwalwa za ta dawo da rai dan ya ci gaba suka gama shekara 20 binciken bai haifar da komai ba dole suka hakura suka tura shi shi ma rani to amma da yake kasashe ne wanda sun ci gaba da ilimi da doka in wani likita yayi azarbabin cire masa oxygen to za a yi shari'a akan sa yanzu komai za a ce kai ka kashe shi kawai yace to mu irin wannan in muka samu Aminu Kano likitoci manya mukan duba wani lokaci in mun ga dangin masu kuɗi ne sai mu kyale su saboda wasu ba za su fahimce ka ba suna ganin kawai dan uwansu yana motsi kai ka kashe musu shi amma muka mun tabbatar da ya mutu ba zai dawo ba to wannan wata hikima ce ta Allah subhanahu wataala dan ya gajiyar da masu ilimi saboda abubuwan nan guda biyu sai mutuwar su ta tabbata sannan mutuwa take tabbata to amma Allah sai ya kashe ɗaya ya ba ɗaya kaga jiki yana motsi amma kuma mai shi din matacce ne to ana iya samun haka kaga kenan dole ne lokacin da aka ce wane ya mutu sai masana sun tabbatar da mutuwa sa ba kawai kai ba a zo a ce aiko jikin sa yayi sanyi to sai me mun san a gargajiya haka ake yi ai jikinsa sanyi kalau sai a rinka gwadawa da sanyi ko da dumi wannan ba shi bane ba duniya ta wuce wannan duniya ta wuce wannan ka ce wani ka ji jikin mutum da sanyi yanzu sai ka ji mutum ma yana motsi amma kuma ya mutu matacce ne to kaga ba magana bace wacce za a yi ta da molanka magana ce da take bukatar masana su shiga cikin al'amarin dan kar ka je dan uwanka yayi dogon suma ka je ka binne shi dan akwai da yawa wanda sai da aka je aka haƙa musu kabari an kai su gefen kabarin za a sa su suka motsa wanda wannan ya nuna maka asali ba su mutu ba gaggawa akai kawai a zo a binne su da haka akwai dogon suma wannan ba ƙarya bane tabbas ne ana samu shine sai ka ji a ƙauye ana cewa mutum wane gawa ka kira ni da ka ji ane masa lakabin gawa ka kira ni ya taba doguwar suma ne za a binne shi ya tashi ina fata an gane to da haka dai idan aka ce gaggawar binne mamaci ana nufin bayan an tabbatar da mutuwarsa ba a lokacin da ake shakku ko ake ganin wasu alamun da suka sa zaton tayu bai gama mutuwa ba to a irin wannan lokaci babu batun ai gaggawa sai a jira sai masana sun tabbatar da cewa wane ya mutu ba zai tashi ba to daga nan ne kuma babu wani bata lokaci ina fata an gane domin in ya tabbata ya mutu to jiran me ake yi da shi babu duk wani wanda zaka ce bari a jira wane ya zo in ya zo dawo da shi zai me zai mai kololuwa dai addu'a ce to ko yana kabarin sa in yi masa za ta je addu'a ga da wanda yake waje da wanda yake cikin kabari duk tana zuwa abin da yasa shari'a bata yadda ba a yi jinkiri wajen kai mamaci makwancin sa
saboda dalilan da dayawa zamu karanta su a nan gaba ba sai na fade su yanzu ba da haka ya ɗan uwa mu kula da wannan ƙwarai da gaske mala yace babul isra'i bil janazati babin da yake magana akan gaggawoyin janaiza kama daga wanke mamaci sa masa likafani yi masa sallah daukar sa da kai shi kushewar sa inda ya tabbata ya mutu ana so a gaggauta haka hadisi mai lamba ta 550 hadisu abi hurairah radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala daga annabi sallallahu alaihi wasallam yace asri'u bil janaza ku yi gaggawar yin janaiza janaiza shine ayyukan da ake gudanarwa gawa bayan cikawarta an gane ko mun riga mun fayyace jinaza da janaza janaza ita gawar jinaza abubuwan da ake yi mata kama daga fuskantar da ita alƙibla lokacin da ta kusa mutuwa kama daga shafe mata ido bayan ya cika kama daga sumbanta tsakankanin idan sa guda biyu wanda masoyansa makusantansa za su yi masa bayan an wanke shi an kintsa shi kama da wankan kama da sallah kama da daukar sa kai shi kushewa wannan duk su ne jinaza wanda muke cewa an tafi janaiza ko amma janaza bi fathil jim to gawa kenan da haka manzala yace asri'u ku yi gaggawa bil jinazati da yin janaiza fa in ta kusalihatan domin idan gawa ta kasance ta mutumin kirki ce fa khairun tuqaddimunaha to ai alheri kuke kai ta gare shi idan mutumin kirki ne ya mutu me na bata masa lokaci ya mutu ya shasha wahalar duniya ku maza ku kai shi ya huta ku maza ku kai shi ya tada komada ba amma in kana minal muqarrabin farawhum wa rayhanun wa jannatu na'im a duniya bai sha AC ba bai da kuɗi talaka ne amma yanzu kabarin sa da ku kuke ganin kun tona rami AC ne yana nan yana jiran sa ku kai shi ya sha sanyi shi yasa da za a bude bakin mamaci in mutumin kirki ne ka ji fadan da yake wa mutane ni ku yi ku kai ni da sai kun yi da na sanin me yasa kuka bata masa lokaci a duniya bai ci naman kaza ba talaka ne ga soyayyen kaji nan suna jiran sa don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya shahada mutumin kwarai in ya mutu Allah ransa yake dauka sai ya sa a kundin wani tsuntsu a cikin aljanna to tsuntsun shi yake rayuwa a madadin sa da za a nuna maka tsuntsun zaka ga kamar shine lokacin da yake da rai duk abin da yake so na ci shi tsuntsun zai ci kuma in ya ci shi za a kai masa ni'imar yana kabarin sa yasa Allah yake wala tasabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun da haka manzo Allah yake in mutumin kirki ne ya mutu to ai daukar sa da kuka kai kabari alheri kuka kai shi gare shi ba wani waje na kunci ko na wahala kuka kai shi ba shi kabarin sa a wajen sa yafi gidan gwamnan Kano in a Kano ya mutu in a Abuja ne kabarin sa yafi gidan shugaban kasa duk abin da kake gani na gidan shugaban kasa kuwa to yanzu kai a ce za a dauke ka daga nan rijiyar lemo a kai ka gidan shugaban kasa ka so a tsaya ka rinka ihu maza ku kai ni da Allah ne shi a wajensa kamar zaka kai shi bila ne me na bata masa lokaci kai sauri ka kai shi wa in taku wa in yaku siwa zalika in kuma gawa ba ta mutumin kirki bace ta mutumin banza ce fa sharrun tad'unahu a riqabikum to ai shari ne kuke za ku sauke wa kanku kallan mangware ne za ku yar ku huta da kuda me na bata lokacin yana ta moran bayan ku a banza ku je ku sauke shi ai taimai lugude kwashi abin da ya shuka mana dai kaga waɗannan hikimomin guda biyu su suke nuna maka babu buƙatar bata lokaci wajen binne mamaci in ya mutu in mutumin kirki ne alheri za a kai shi in mutumin banza ne hutawa za a yi to wanne ne ba a so yanzu kai ka so a ce ka taka kashi guda ya tabinka in ka taka kashi ga ruwan wankewa ya kake kana bata lokaci me kake yi sauri kake ka wanke dan warin ya rabu da kai to haka gawan mutumin banza take a jikinka me na bata lokaci da ita tana ta ma doyi koda baka ji ina fata an gane akhrajahu al-bukhari imam al-bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabul janaza babu sur'ati bil janaza babu fadli salati ala al-janaza wa ittiba'iha babin da yake bayani akan falalar sallar janaiza da kuma rakata ma'ana sallar gawa da raka gawar zuwa makabarta akwai falala mai tarin yawa hadisi mai lamba ta 551 hadisu abi hurairah radiyallahu anhu hadisin abu hurairah Allah ya kara masa yadda kala yace
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زن الله صلى الله عليه وسلم آياتي من شهد الجنازة دوان دي هلرت جنائزة حتى يسلى عليها هر أكي جنائزة سلى فله قيراط ينا دلادا غرغدن قيراطي ومن شهد واندكم يجي جنائزة bayan an yi sallah tare da shi hatta tudufana har aka je aka binna gawar duk tare da shi kana lahu qiratan yana da lada gurgurdan qirati guda biyu to me qirati a wannan fassarar malamai suka ce qirati yayi kama da dutsen Uhud wanda yaje Makka yaje Madina kai yaje ziyara filin yakin Uhud zai ga dutsen Uhud dutse ne gangame man dutse ba karami ba in bakai da gaske ba garin kallon sa hulaka sai ta fadi saboda tudu babban dutse ne ba karamin dutse ba to ladan da zaka samu in akai sallar gawa da kai kawai kamar wannan girman dutsen ne idan kuma bayan an yi sallar aka tafi da kai kakai aka kai gawar makabarta to za a baka lada ninkin wannan dutsen sau biyu kaga kenan ba karamin lada ake samu ba ne sallar gawa da kuma rakata makabarta kuma wannan yake nuna ayyukan guda biyu kowanne zaman kansa yake yi wani zai iya zuwa ayi sallar da shi amma bai da damar ya je makabartar kila yana da wani uzuri kila shi ma yana da larura kila mara lafiya ne da ƙaryatatta ko aka zo aka yi sallar da shi to daga nan ma ala amfana sai ya koma gida wani kuma ya makara ba ayi sallar da shi ba to tunda ba ayi sallar da shi ba kaga shi bai samu ladan farko na qiraati ba a madadin ya rasa duka to shi kuma sai ya daure a raka a je abin ne da shi kaga shi ma ya samu me qiraati wani kuma duk zai iya bin ayi sallar da shi a tafi da shi makabartar har abin ne kaga shi kuma ya ci riba biyu yana da qiraati guda biyu ina fata an gane kila sai aka tambayi Abu Huraira mai riwaya wa mal qiraatani to menene abin da ya kai gurgurdan qiraatin biyu kala sai yace mislul jabalaini azimaini misalin manya-manyan duwatsu guda biyu masu girma wanda kowannen su kamar dutsen Uhud da haka idan zaka samu lada in an kai sallar jana'iza ko aka yi sallar jana'iza da kai kuma aka binne ta da kai to ladan da zaka samu kamar girman dutsen Uhud ne guda biyu akhrajahu al-bukhari imam al-bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabul jana'iz ko jana'iz babun manin tazara hatta tudfana babun da yake bayani akan wanda ya jira bayan an yi sallah har aka je makabarta da shi aka binne gawa ladan da zai samu hadisi mai lamba ta 552 hadisu abi hurairata wa aisha hadisin abu huraira da aisha Allah ya kara musu yadda huddi sabnu umar an bawa abdullahi dan umar labari anna aba huraira cewa abu huraira yaqulu yana cewa man tabi'a janazatan falahu qiraatun duk wanda ya raka gawa makabarta aka binne da shi yana da qiraati daya mana qato tallada kamar dutsen Uhud فقال سي عبد الله بن عمر يتي اكثر ابو هريره علينا كاي ابو هريره يا يويتا با من حديثي معنى حديثان سنا دهوا يا يويتا با من حديثي فصدقت يعني عائشه ايتا كما عائشه ده تجي لباري سي تتي اي اي ابن ده ابو هريره يا فدا غسكيا ني معنى cewa idan karaka gawa zuwa makabarta har aka binne ta da kai zaka samu lada gurgurdan qiraati da Abu Huraira ya faɗa yace annabi ya ce gaskiya ne Aisha ta ce ni ma naji shine fa saddaqat ya'ni Aishatu Aba Hurairata Aisha sai ta gasgata sayyidina Abu Huraira akan hadisin da ya faɗa wa qalat ta ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaquluhu ni ma naji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa wannan magana ba kadai Abu Huraira ne ya ji ba fa qala ibn Umar radiyallahu anhu to anan ne abdullahi dan umar sai yace laqad farratna fi qarari katira in ku haka ne lalle mun yi sakaci wajen samun qiraadodi masu yawa domin ko yanzu zaka ga mutun a gaya masa jana'iza sai langwai bai samu ba saboda dama jana'izar da aka furasawa irin ta sassafe saboda baccin safe to ka sani kana rashin lada mai tarin yawa kana rashin lada mai tarin yawa duk da mutum ba wai zunubi yayi ba ba laifi yayi ba amma yayi ne yayi asara mai yawa tunda ita jana'iza in wasu suka yi sun dauke wasu fardu kifaya ne amma idan da a ce za a samu musulmi ya mutu duk musulmi su kwanta bacci ko duk su fita kasuwa ba su tsaya sun masa janaza ba to anan dukan su sun yi laifi amma in dai aka samu wasu suka yi to sun wakilci saura an gane ko
to amma kuma rashin yin ba karamin hasara bane ba karamin rashin lada bane ba shine abin da Abdullahi dan Umar yake fada anan laqad faratna fi qararita kathira akhrajahu al-bukhari imam al-bukhari yafitar da wannan hadisi a cikin كتاب الجنائز باب فضل اتباع الجنائز باب في من يفنى عليه خير او شر من الموتى باب اللي يكي بياني اكا واندا اكا امبتشيش دا كيكاوان امبتو كومو منن امبتو بايا متوا تكي ممتا دمت من دي متو الان بيني كودي اتي ما دلاكو اتي واندا ما هكا to kuma wannan magana da mutane za su fada ko su yabo ko su kushe game da gawa magana tana da asali tana da tasiri a addini musamman waɗanda suka fada din in suka zama mutanen kirki ne ba mutanen banza ba an gane ko kuma wannan yake nuna yaban mutum bayan ya mutu ba laifi bane ba cin nama bane kamar yadda zargin sa ma bayan ya mutu in mutumin banza ne a ce kai an huta wannan ma ba mulma bace ba cin nama bane halin sa ne aka fada shi yasa bahaushe yake da wata hikima yace wai kada Allah ya kawo ranar yabo saboda galibin mutane ba sa yabo sai an yi me sai an mutu to sai bahaushe yace kada Allah ya kawo ranar yabo to kuma dole ne sai ta zo ma'ana wai kada Allah ya kawo ranar mutuwa kenan to me matsayin yabo ko kushe da ake bayan mutun ya mutu shine abin da zamu karanta a wannan babu insha Allah حديث في ميلان بات قريب يرد هم سند أكو حديث أنس ابن مالك حديث أنس ابن مالك رضي الله عنه ألا يكارا مسيدا قال أنس يتي مروا بجنازة سموتي دوتا قاوة فأفنوا عليها خيرا سيئن أكي متى كيكاوا نيبو أنغاني يكو أموتي دوتا قاوة سي صحبي دسكي زوني سي سكي وقاوة كيكاوا نيبو كاقا يانون بس بيتا بسنا زوني an gane ko kaga wannan ya nuna bin ba dole bane amma dai rashin bin kuma akwai asarar lada mai yawa da haka an wuce da gawa sahabbai suka yi ta labari akan ta su ne mata yabo fa qala annabi sallallahu alaihi wa sallama wajabat sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya tabbata shine ma'anar kalmar wajabat thumma marru bi ukhra sannan sai aka sake zuwa aka wuce da wata gawar ko a ranar ko kuma wata rana ta daban nan kuma fa afnau alaiha sharran sai akai mata mummunan ambato mummunan ambato kai wane ne ai an huta kai an rabu da mutumin banza kai halin sa ya tadda shi ya je ya tarar da abin da ya aikata ko dai wasu maganganu makamantan wannan sahabbai suka fada kuma a gaban annabi inda laifi ne abin da suka yi annabi zai ne zai hana su ya ce dan me za ku rinka gaya wa gawa haka amma annabi ya zura ba ido yana jin su kamar yadda wancan yaban da suka yi inda nan ma laifi ne annabi zai ce me dan me za ku faɗa ku ja baki ku yi shiru a'a dan haka ka'idar ita ce in dai iya halin mamaci ka faɗa bayan ya mutu mummunan halinsa ba kai laifi ba amma abinda ba a so karkai masa ƙarya karka ƙaga masa kuma karka zage shi amma dai faɗi iya halinsa mutumin banza ne baya zaman lafiya da makota mutumin banza ne ka girman kai ne da shi mutumin wannan mai girman kai daidai ne amma kalmar mutumin banza wannan shine ba daidai ba na fata an gane tunda nan baka kara ba baka rage ba halinsa ka fada to da haka anan da aka fadi mummunan hali na gawa ta biyu fa qala sai nan ma annabi yace wajabat ya tabbata fa qala umar ibn al-khattab sayyidina umar dan khattab yana wajen a gaban sa duk abu biyun suka faru gawa farko an wuce da ita akai mata yaban alheri gawa ta biyu an wuce da ita aka fadi munanan halayenta kuma duk annabi ya fadi kalma daya iri daya to shine sai sayyidina Umar yace ma wajabat me kake nufi da ya tabbata menene ya tabbata kala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace hadha asnaytum alaihi khairan waccan gawar kun faɗi kyawawan kalamai da yabo a kanta fa wajabat lahul jannatu dan haka aljannata wajaba wa hadha shi kuma wannan mamacin na biyu gawa ta biyu asnaytum alaihi sharran kun faɗi munanan halinsa fa wajabat lahun nar dan haka wuta ta tabbata a gare shi sai manzo Allah ya fitar da wani hukuncin kuma na daban sai ya ce antum shuhada'ullahi fil ardi ku sahabbai da ire-irenku
masu rayuwa irin taku makamanciyar taku akan tafarki irin naku ku ne shaidan Allah a ban kasa mana mutanen kirki duk abin da suka fada a duniya to a wajen Allah ma haka abin yake to kuma mutanen kirki ya danganta daga lokaci zuwa lokaci mutanen kirki na zamanin annabi sahabbai ne mutanen kirki na zamanin sahabbai tabi'ai ne mutanen kirki na zamanin tabi'ai tabi'ut tabi'ina ne to har a zo kanmu ba za ka ce yau ba mutanen kirki ba akwai mutanen kirki na irin wannan zamanin kowane zamani da irin mutanen kirkin sa wanda suka dace da shi yanzu da za a dauke ka akai ka zamanin sahabbai an maka zuƙalƙen aji kamar dan primary ne akai shi jami'a ko dan nazare ma akai shi jami'a kaga an maka zuƙalƙen aji ba za ka iya daukan karatun wannan ajin ba kuma ajin yayi ma girma kamar yadda su kuma sahabbai da za a dauko su a kawo su nan sai ya zama kamar an musu me demotion an rage musu matsayi to amma mu anan nan ne ya dace da mu su a can can ne ya dace da su kowane allazi amma banda allazina kafaru to da haka dai sahabbai su ne mutanen kirki na wancan lokacin mu ma yanzu akwai mutanen kirki irin na namu lokacin idan mutanen kirkin wannan zamanin suka ce alawa daranka to ko a wajen Allah alawa daranka ne idan mutanen kirkin lokacin sahabbai suka ce alawa daran mutun to ko a wajen Allah alawa daranka ne karka dauka cewa ana nufin sai sahabbai ne yau suka ce Allah shi ma albarka shine albarkar a'a ai kai ba su ansu bane ba abokin magana su bane su za su yi magana ne da irin su yan zamanin su da haka kai ma ana nufin sa annanka irin yan zamanin ka salihan mutanen kirki irin na lokacin ka me wannan yake nunawa yana nuna mutun ya zama mutumin kirki ba wai dan mutane su yabe shi ba dan Allah ya so shi sai ya sawa bayinsa na gari su so shi to shikenan in ka mutu sai su yi maka yaban kirki ba ana nufin kai abu dan mutane su yabe ka ba a yin abu dan mutane su yabe ka wannan kuma baban sa daban zai iya zama wariya ba daidai bane amma in dai kai abin kirki to su kuma mutanen kirkin za su fada in kuma kai na banza nan ma kuma za a fada to kai kokari kaga kai na kirki dan ka zama mutumin kirki dan a yabe ka kyakkyawan yabo bayan ka kuma Allah ya shaida akan haka kuma ya zartar da abin da mutane suka ambata anan ba wai ana nufin mutane ne suke sa Allah yayi abu ba a'a Allah daman yafi su sanin halin ka kai to amma su shaidunsa ne shi Allah baya abu sai da shaida baya gina abu akan tsantsagwarin hukuncinsa a'a sai ya kafa maka shaida shi yasa ko a lahira Allah ba zai ce wani je ka aljanna ba sai ya kafa shaida waye shaidar ka kai mutumin kirki ne sai ka fada masa ba wai dan bai sani ba yafi ka sani amma sauran da basu sani ba dan su san cewa yayi hukunci na adalci kamar misali ne yanzu alƙalai da suke mana shari'a a kotuna ba a unguwannin mu suke ba ba a garuruwan mu suke ba ba makotan mu bane makotan mu ne wani alƙalin ya san halinka a unguwa to amma a ka'ida ta shari'a idan aka kawo masa ƙararka baya cewa ai da mun na san wani da gani za a rina zan an saci zanin mahaukaciya a'a ba zai faɗa haka ba bai maka adalci ba a'a duk da ya san halinka sai ya bari sai hukunci ya tabbata a kanka sai an yi bincike sai shaidu sun zo to daga nan ne kuma sai ya maka hukunci wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin da haka shi yasa Allah ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ulai shahida يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين ذاك الله زي كومي دا شيدا ذاك شيدون باسوسك سند الله بيار غايا سني تنكا فنس سني فأما كفا شيدا علامة جيت عدلش وذاك إذن كي أبو الله سبحانه وتعالى يا سني فشيكم زي سند باي سوكم زي سيمك شيدا فشيكم أكم ونن شيدا سي زرتم مكدا هكونش na ba ta amfani wannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya bada wannan tambari ga sahabbansa antum shuhada'ullahi alal ard ku kune shaidan Allah a ban kasa da wannan ne Salman al-Farisi yake cewa ma ra'ahu al-muslimuna hasanan fa huwa 'inda Allah hasanun wa ma ra'ahu al-muslimuna qabihan fa huwa 'inda Allah qabihun duk abinda musulmai suka ce ma dalla san barka to a wajen Allah ma dalla san barka ne duk abin da musulmai suka ce ala wadarai to ko a wajen Allah ma ala wadarai ne ina fatan fahimci wannan to da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da yabo da ake wa gawa bayan mutuwa na alheri
kuma ya tabbatar da ya da kushe da ake wa gawa bayan mutuwa da sharri na fadar halayenta shi yasa wali mai hikima yace wa innamal mar'u hadithun ba'dahu fa kun hadisan hasanan liman wa'a duk dan adam da ka sani a bayan sa sai an yi labarin sa kai zaka tafi ka bar labarin kanka da kanka wata rana sai labari kamar yadda ake fada to ya rage maka ka zabu wani labari kake so a yi bayan ka nagari to sai kai nagari na banza sai kai na banza duk abin da kai ka tafi za a fada da haka fa kun hadisan hasanan yi kokari ka zama kyakkyawan labari liman wa'a ga wanda za su dorar a baya muna nan muka dorar da labarin wasu ana nan za a dorar da labarin mu wadanda suka dorar su ma za a dorar da nasu har akai lokacin da ba mai dorarwa kowa ya tafi inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un tai aiki kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram akhrajahu al-bukhari imam al-bukhari fitar da wannan hadisi a cikin kitabul janaiz babu sana'in nasi ala al-mayyit to ana nuna mun lokaci yayi kuma daman mun zo karshen babi abinda muka fada ya zama daidai Allah ya hada mu alada abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh